Allah ya isa wallahi katon banza katon mutu. Ka samu mutum haka ta duka kamar wanda ka samu buhun masara katon banza wallahi Allah ya isa. Gwamnati ta ɗauki mutane ne kawai a ba ta cin zalin al'umma haka katon banza katon wofi ko. Allah ya isa wallahi ba ya fi koyo. Allah ya isa wallahi ban yafe ba. Wallahi ina ga karyawa ne ta nan wurin wallahi. No. Ka gani ne yanzu da kana gani motan waye? Wani katon banza ne wani so da ta duka na nan wurin. Ka gani ne shi mana. Ina ga wallahi karyawa ne yi. Aka ina tara su da wani. Baban bola ya zo. Sai bibo ya kawo ba shi sabulu. Na ma sai kalburin kwai na. Mana kamar na san ka. Nace kamar na san ka. Ai na ba? Ba kai bane kake aiki a gidan dambe? Gidan dambe. Kai ba ni bane. Bane baka ce mun ba kai bane ba ko na san kai ne. A ce baka ba ni bane nake aiki a gidan dambe. Hey me kuma? Ina da tambaya. Ina jinka. Alal misali yanzu kai ne ko kuma kaddara kai ne. Kana cikin tafiya. Kana cikin talauci. Tsanani sosai. Sai kaga 10,000 a ƙasa da kuma tutar Najeriya a gefe. Wane baka dauka? Yan 10,000 kenan? Ga apply kuma? Yes. To me zan dauki tutar Najeriya mana? Amma kai gida wuni. Kace? Nace kai gida wuni ne. Ni ne 10,000 da ban dauka. Kai kenan ko? To ka ji na ji. Wadalla. Me kuma? Kai. Kai. Ashe baka da hankali ina ranar da kaje ka ebe sheme to wannan sojan ne nake kama baka da hankali ba kamar ba na musu bane wallahi dan Allah kai hakuri